da kalaman ba da kwatance, mai zaurance da azanci ke gina zance. Magana jari ce, ka ji babban zance, nasarar aiki ce, safari garda ce, masu sata ta fasaha masu hali ai suna. Zuciya ta taho, son ki ne yan sanya, kin zuba ya zubo, babu zancen karya, masu mugun abu, masu kaunar gaya. Na yi kwazo, na bi manzo, na kuma aiki da shi aka san farko na. Na yi gamo, ni da rabo, ni da masoyi da sansa nake kwana. Na yi gamo, ni da rabo, ni da masoyi da santa nake kwana. Karke Allah sai ka ga dace ka samu, karke sallah dan daraja ta haɓage mu, da iyayenka dan darajar su kake samu, kai dogon tashi kuma gashin ƙarshe sama koko an yau kai ko akan hanya ka kwana. Kusan tafi a gurin rainan tsofaffi, na gama kafi ba sanda sun nufi rafi. Tafiya mai ƙarfi ka yi ai mata fi a guri garfafi ka dafe kan tafi ka sanya mutum mai nawa shigo yana son kai garana. Harshe bashi in ya fice sai dai sharhi, da zama tashi iko ne daga lillahi, daga isoshi za a fi samun tarihi masu rabo.